barkamu da asbahin wannan rana ta Lahadi da fatan mun waye gari cikin koshin lafiya. A cikin labarin za ku ji halin da ake ciki da fara biyan mafi karancin albashi a Najeriya. Sannan hukumar lafiya ta duniya ta ce akwai yiwuwar a ayyana cutar kyandar biri matsayin annoba a nahiyar Afirka. Kamala Harris ta doke Donald Trump a zaben jin ra'ayoyin jama'a na jihohi uku masu muhimmanci a Amurka da aka gudanar. To madalla yanzu kuma ga labarin bi da bi. To yayin da aka kawo ƙarshen zanga-zangar adawa da tsadar rayuwa a Najeriya bayan shafe kwana 10 ana yi, har yanzu gwamnonin jihohi 27 cikin 36 ba su kai ga ɗaukar wani mataki da zai nuna shirin fara biyan mafi ƙarancin albashi na naira 70,000 da gwamnati ta sahali ba. Jihohin da ba su ɗauki irin wannan mataki ba sun haɗar da Plateau, Kebbi, Sokoto, Nasarawa, Bayelsa, Delta, Oshun, Ekiti, Zamfara, Benue, Enugu da Taraba. Sauran sun haɗar da Gombe, Kogi, Adamawa, Niger, Anambra, Imo, Ebonyi, sai kuma Oyo, Akwa Ibom, Bauchi, Katsina da kuma Kaduna, sai Cross River da jihar Yobe. Bayanai sun ce jihohin Kano da Kwara da Ogun da Borno da Jigawa da Ondo da kuma Abia ne kaɗai suka kafa kwamitoci waɗanda za su yi aikin fara biyan sabon mafi ƙarancin albashin, sai kuma jihohin Legas da Edo da su ne kaɗai suka fara biyan mafi ƙarancin albashin a ƙarshen watan da ya gabata. To nan kuma bayanai na cewa 'yan ta'adda sun farwa tawagar jami'an tsaron Burkina Faso cikin daren Juma'ar da ta gabata. Amma sai a wannan rana ne labarin faruwar lamarin ya fita. Bayanai sun ce 'yan ta'addar sun farwa sojojin ne a yankin Bongo da ke garin Tapo, wato da ke lardin Tapowa na kasar. Har yanzu babu cikakken bayani daga mahukuntan Burkina Faso game da wannan sabon hari, sai dai kuma majiyoyi da dama daga rundunar tsaron kasar da suka yi nemi a sakai sunansu sun shaida wa sashen Faransanci na Arafai cewa an samu asarar rayukan manyan jami'an tsaro a yayin wannan hari. Bayanai sun ce baya ga asarar rayuka, 'yan ta'addar sun tsere da manyan makamai da kuma tankokin yaƙi a yayin fafatawar. Wasu ƙarin bayanai da suka fayyace yadda lamarin ya faru sun ce 'yan ta'addar sun yi wa sojojin kwanton ɓauna ne akan hanyar da ta tashi tsakanin Wagaru da Bongo da ke gabashin ƙasar, hanyar da aka daina amfani da ita tun watan Nuwambar 2019 a sakamakon wani ƙazamin hari da aka kai kan masu haƙar ma'adanai. Hukumar Lafiya ta Duniya WHO ta ce za ta fara aiki da ƙungiyoyin lafiya na ƙasa da ƙasa wajen shawo kan cutar ƙyandar biri da ta ɓarke a wasu ƙasashen nahiyar Afirka kafin ta kai ga zama annoba a duniya. Yayin wani taron manema labarai a birnin Geneva, shugaban hukumar Tedros Adhanom Ghebreyesus ya ce yanayin yadda cutar ke ƙara yaduwa cikin hanzari musamman a jamhuriyar demokradiyyar Congo da makwabtanta abin tsoro ne. A makon da ya gabata, ofishin da ke daƙile yaduwar cututtuka a nahiyar Afirka ya sanar da barkewar cutar ta ƙyandar biri a cikin ƙasashe 10 inda ta faru daga Congo, kuma kaso 95 na waɗanda cutar ta kama sun rasa ransu. Ofishin ya kuma ce idan aka kwatanta da lokacin da cutar ta barke a baya, za a ga adadin kisan da take ya karu da kaso 19 cikin 100, sai kuma yawan waɗanda take kamawa da ya karu da kaso 160. A ranar Alhamis ɗin da ta gabata, ofishin a nahiyar Afirka ya ce akwai yiwuwar nan ba da jimawa ba a ayyana cutar a matsayin annoba a nahiyar Afirka matukar aka ci gaba da samun karuwar masu kamuwa da ita. Ambaliyar ruwa ta raba dubban mutane da mahallansu a Sudan, kasar da dama tuni yaƙi ya ɗaiɗaita, lamarin da ya ƙara munana halin da al'ummar kasar ke ciki na tsananin talauci, yunwa da kuma fargaba. Mafi yawancin iyalai na rayuwa ne cikin makarantu don neman mafaka bayan da yaƙi ya tilasta musu fita daga mahallansu. Sai dai kuma ruwan sama kamar da bakin ƙwarya da aka tafka a gabashin lardin Kassala ya jefa su cikin halin neman gurin fakewa. Wasu fayafayen bidiyo sun nuna yadda kayayyakin amfani da suturunsu ke bin ta kan saman ruwa suna gudu, yayin da tantunan da suka kafa suka kakkarye. Hukumar bayar da agajin gaggawa ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kwatanta halin da iyalai ke ciki a matsayin matsala wadda ke buƙatar agajin gaggawa ba tare da ɓata wani lokaci ba. Ta ce kawo yanzu an tabbatar da cewa ruwan ya raba iyalai sama da 200 da muhallansu, kuma akwai waɗanda suka koma gidajen 'yan uwa da abokan arziki inda suke samun mafaka. To anan kuma Kamala Harris ta doke Donald Trump a sakamakon zaben jin ra'ayoyin jama'a na jihohi uku masu mahimmanci a siyasar kasar Amurka, lamarin da ke zuwa
a ci gaba da tunkarar zaben watan Nuwamba da ke tafe. Bayanai sun ce sakamakon zaben jihohin Wisconsin, Pennsylvania da kuma Michigan iya nuna cewa Kamala ka iya yi wa Trump fintinkau yayin babban zaɓe idan har lamura suka ci gaba da tafiya a haka. Wannan nasara ba shakka za ta ƙara wa Kamala ƙwarin gwiwa a ci gaba da ƙoƙarin da take yi wajen ganin ta kai jam'iyyar ta Democrats ga nasara. Yanayi da kuma akalar siyasar ta Amurka ya sauya kacokan bayan da Joe Biden ya haƙura da takararsa tare da miƙa ta ga Kamala Harris, wadda ita ce mataimakiyarsa bayan shan caccaka kenan a game da